An fara. A 3 da sarkin duka shi ma an mai duka yau ka. Wanda yadda kuke gani sarkin duka yana neman wanda zai buka zai daka. Ta yau sarkin duka yana nema yana farauta. Sarkin duka na farauta yau. Sarkin duka na farauta. Yanzu dai wasan nashi da mutane biyu ne a cikin birnin duk wanda ya tashi zai mishi duka. Ɗaya ta yau. Wannan sarkin duka mai tausayi ne. Sorry. Mai tausayi ne wannan sarkin duka ya bada haƙuri a bar shi. To, waya sarkin duka dai mai tausayi ne wannan ta yau. Ko da yake mai zafin ne ya sake karɓa ko? Ta yau. Yawa kaga na waɗannan ya fi daɗi. Sarkin duka na duka. To ku ci gaba da biyo mu don kawo muku ire-iren waɗannan wasannin. Ku danna mana like sannan ku danna mana subscription don saboda samun ƙarfi da samun cikakkiyar data da za mu yi amfani da shi muna kawo muku. Ku biyo mu ta YouTube channels ɗinmu ɗan Fulani. Yawwa masha Allah. Ku biyo mu za mu kawo muku kuma inda mata suke irin nasu wasan. Kamar yadda kuke gani can mata ne suke gefe ba halin su shiga wasan maza. Kuma yadda su ma mazan idan mata na wasa ba dama su shiga nasu. Ku ci gaba da biyo mu don samun